kuna jin faduwan gabana. Gobawar haka duniya gaba ɗaya za ta tattara hankalinta a kan sojojin aljanna. ‘Yan matan nan suna bukata ta, ba zan iya barin su ba. To amma idan kin mutu wani amfani zaki musu? ‘Ya'yanmu ne na cikinmu. Za ka dinga zuwa zangona ba kana fasan mutane kana abin da kaka dama. Zangona ne